السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أيوة الله قديا وبنجين بيسا الدين مو يزمشين مسلنش منزوم مو يزمش وكبنين منزني محمد رسول الله يدورا مو بسكن أيام باين الله muka shigo karkashin tutan shugaban waliyai a Sheikh Ahmad Tijani sa'an nan ubangiji ya danka mu akan hanyar nan na sahibul waqt abi ishaq ibrahim yansi Allah madaukin sarki ya kara musu yadda mutane sarga muna masu matukan murna da farin ciki kwarai haduwa da ku a wannan wuri munasaba wanda yake mai girma kwarai da gaske wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bada bushara dukkan mutumin da aka halicce shi yazo duniya yana musulmi ya iya ya kiyaye farillu hal Allah ya yassare mishi tafiya haji ya je yayi wannan ibada ya dawo za a kankare zulubin sa baki daya kamar da uwarsa ta haife shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja ولم يرفس ولم يفسق رجعك يومي ولدته امه دم متومن da yayi haji babu fasikanci babu lalaci ba zan tuttukan banza to zai dawo gida kamar randa uwar shi ta haife shi takardan shi ya komo bar duk wani abin da aka rubuta na kuskure Allah ya kankare alazan mu Allah ya muku haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bada bushara yana cewa alhajjul mabruru laysa lahu aljaza illa aljanna dukkan mutumin da yayi hajin nagartacce annabi sallallahu alaihi wasallam yace bai da wani sakayya sai dai kawai ya mutu Allah ya ce ga aljanna ka shiga Allah ya sa mu shi baki daya to don haka zan yi magana takaitaccen lokaci kamar yadda kuka ga yanayi na sama da zuruf da ainihin jagoran tafiya yake ciki da irin wannan soyayya da kauna zan takaita maganganu don lokaci kadan kamar haka mai martaba sarki Rabi'u tare da tawaganka baki daya yanzu mun kara alhaji bisa kai kamar yadda Allah ya kara maka zan fesinka direct da magana na nasiha na na farko zuwa ga dukkanin alhaji ya sani ni'ima ne babba da Allah madaukakin sarki ya yi masa zabi ne daga cikin zabin Allah madaukaki sarki wanda ya ayyana sunanka cikin mutanen da aka kira suka amsa wannan ibada wannan shekara saboda shi ni'ima ne babba idan Allah ya maka ni'ima abinda ya kamata kayi kayi wa Allah godiya yana daga cikin godiya in mutum yayi tafiya ya dawo lafiya me shi ya tara mutane ya nuna farin cikin shi da Allah ya dawo da shi lafiya wannan ya tabbata cikin sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nasiha na biyu zuwa gare ka kowane alhaji ya ci da kyau ya sani a lokacin da ka tafi kai haji to ka sa wani babban igiya wuyanka wanda yanzu baka da direction sai inda Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce nabi saboda haka aikin hajin mutum a lokacin da ya riga ya kulla niyya da ya kai mikati abinda ake bukatan yayi shine zai je yayi wanka irin wanka da aka sani ta musulunci ma'ana wankan janaba ko na haila ko kuma wankan gawa amma alhaji da zai yi wannan wanka kun san wannan wanka na daukan harami sunan shi wankan gawa alhaji yanzu ka mutu kana yi makanka wanka saboda haka zaka tube kowane riga a jikinka ko pant ba zaka sa ba kamar randa ka mutu ba zaka sa ba za sa maka komai ba to lokacin da zaka doki ihrami kuma zaka fitta komai a jikinka abinda zaka doki ka yafa shine lifafa guda biyu kawai ka daura guda ka yafa guda to haramin ka kenan ka yafa to wannan harami kuma shine likafa ne ka da ka yafa
abinda ke kanka na biyu idan ka riga ka shigo Kaaba babu inda ake son ka fiskanta she zuwa ga Hajarul Aswad. Hajarul Aswad nan zaka je ka sumbanta ka shafa wannan Hajarul Aswad nan yaminullahi fil ard shine hannun daman Allah dake duniya. Duk wanda ke so yayi hannu da hannu da Allah yaje ya taba Hajarul Aswad. Wannan hannu da ka taba Hajarul Aswad da shi abinda kai shine kai mubaya'a da Allah daga yau duk abinda yace kai shi zaka yi, duk abinda ya hana ka ba zaka yi ba. To idan kai hannu da hannu da Allah kai wannan alkawari to kar ka koma baya. Idan ka kare wannan zaka yi tawafi. A lokacin da kake tawafin nan ka yi mamaki zagayen da zaka yi har su bakwai. Gashi dan karamin gida ne amma kamin ka kare sai ka yi kuci, sai ka san ka yi wani abu. Amma gidan ko da kai gidan ka aka ce ka zagaya, yanzu ga zaka zagaya shi a guje ka kare, amma sai ka fara. Wannan zai tuna maka wata rana za a tare kai kabari. Yanzu zaka tsaya gaban Allah da kai mubaya'a da shin nan. Za ku rika zagaye fili a kai nan a kawo nan. Kowa yana ta nafsi nafsi kamar yanda lokacin da kuka fara nan. Ko yaya kake tirai ka tare rafani ka dan tare Hajiya wani abin da nan hangin jike ka yanzu ta kanka tukuna fashewa. To wata rana an zo kowa ta kansa yake gaban Allah. Ana nan ana zagaye babu wanda zaka samu ya cece ka. Za mu tafi wurin Annabi Adamu ya kore mu wurin Nuhu, Nuhu ya kore mu wurin Ibrahim, Ibrahim ya kore mu wurin Musa, Annabi Isa kada ke da magani. Da mun zo Isa ya ce a'a ai ba surutu nan, ba mai wannan sai Muhammadu Rasulullahi. Saboda shi kamin ka kare wannan zagaye duka ka rika tuna wanda zaka zagaya a filin mahshar ana neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe maksudin mu duka shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Shehu radiyallahu anhu yayi kokarin dibiya hannun mutum muna duniya mu zamo tare da Rasulullahi. In ka zama tare da shi to can lokacin da ake gudun nan kai kana kusa da shi sai sun kare yawo sai su zo su tadda bawai. To don haka Muhammadu Rasulullah idan mutum yayi zagaya ainihin Kaaba ya kare zai koma ya je ya hawo kan wani dusi da ake ce da shi Safa. Wannan dusi kuma zai gangara zuwa Marwa. Idan ka hawo dusin Safa ka komo Marwa ka kai ka kawo to wannan shine kai kawo wanda ake yi ranar tashin kiyama na neman mai ceto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka mu yi kokari mu kama shi tun nan duniya tukuna. Lokacin da muka same shi muna tare da shi a nan kana shiga kabari sai a kawo maka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin Buhari yana cewa in an sa mutum kabari za a tambaye shi ubangijinka, sa'annan a tambaye shi addini, sai a nuna mai Annabi Muhammad ma ilmuka bi hadha rajul. Da wannan muhataba yaya wannan mutum da ke sai gabanka shine wa? To idan duniyan ka baka san Annabi Muhammad ba to in ka je kabari ba ba za ka gane shi ba. To don haka mu yi kokari mu gane shi shine abin kaunan mu. Kuma duk lokacin da mutum ya samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to ya gama samun komai. Yazidu amami ina masu diwani Shehu radiyallahu ta'ala ya ce ina kara samun wani cikakken aminci da zaman lafiya. Mus akaftu bi babihi turran da na saya kofan Annabi Muhammad. Duk wani makiyi ko wani abin tsoro ko da wane ne shi gaba dai da naga kaina bakin kofan Annabi sai naga kowane makiyi ya zama tababbe. To don haka samun Muhammadu Rasulullah shine asalin komai. A takaice idan mutum ya kare irin wannan aiki zaka tafi Mina ka je kai kwana. Kwanan ka Mina kwanan kabari kenan gari ya waye za a tashi filin mashar shine Arfa. Idan an kare wurin nan za a gangaro Muzdalifa a zo a tadda shaidan hanya a jinjefe shi wai jifan kefan ko eh ana jifan Jamarat a zo a yi waɗannan ababa duka. Don a gaya maka abin nan da ka je ka samu na Arfa
na yafe wan zunubi da Allah ya yi maka da alƙawarin aljannan nan matukan kana raye akwai wani makiyi dake neman ya kawo da kai bisa kan hanya to saboda shi ka jefe shi kai mai da shi la'ananne don haka sai a zo a jefe waɗannan duwatsu to aikin ka da ka dawo gida yanzu shi zai tabbatar shin ka jefe shedan da gaske ko kuma ka wara mishi ragama wannan abu ne da muke bukatan alazai su tuna cewa aikin da suke yin nan a practice bayan sun dawo shine za mu gan inda suke tafiya shin gaskiya da kaje fishe dan alhalin kuma ka zo nan shine abokinka a ba jifan gaskiya kai mishi ba dusin nan bai same shi ba kai dusin nan da dusin nan ya same shi da yayi nisa da shi yayi nisa da kai da kai nisa da shi idan alhaji ya gama wannan duka Allah ya yi mishi wannan ni'ima zai fiskanci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a lokacin zai tashi zuwa garin masoyi saboda ko ina ka kai a cikin samun Allah idan ka rasa Annabi Muhammadu to ka rasa komai don haka mu malumman mu suna karantar da mu idan ka karanta a cikin Hilat na Shehu radiyallahu ta'ala anhu hajjin nan nashi da yayi mai cikakken tarihi wanda ya yi shi turutu boat ya tashi Senegal ya tafi Las Palmas ya komo abin ganga Morocco ya tafi ya yi ziyarar Shehu Tijjani sa'an nan ya zo ya kama by sea ya tafi Makka ya je ya yi aikin haji sa'an nan ya tashi ya tafi Madina idon Shehu na hango garin Madina tun bayan gari ya ce mota ya saya a wurin nan ya sauka ya cire takalmin shi yayi tattaki ba takalmi har zuwa makwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam idon Shehu na hangin garin Madina yace garin ga ciki manzo Allah ke kwance manzo Shehu ya fita takalmin shi ya bar mota ya saya bai yadda ya shiga cikin garin Madina kan mota ba balle da takalmi wannan shine jagoran mu wannan shine wanda muke bi wannan shine abin da ya koya mana amma don Allah ka ce ma Alhaji yanzu ya cire takalmin shi ya tafi a cikin Madina ya za a kwashe to lokacin fa ya fi wuya yanzu fa zamanin air condition ne yanzu zamanin tas ne yanzu zamanin komai da komai ya zo cikin sauki ne amma Shehu radiyallahu ta'ala no lokacin da gari yake cikin sakuwa idan rana ya buga ranar Madina ku tambayi alazai su gaya muku yaya kasa yake in kai su jira shi ka daga koshinka amma Shehu ya tattaki ba takalmi ana cewa a je masauki ya ce ban da masauki shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya zo ya tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa kasa wannan ya ishe ka ka gane imani sa innal ladzina yaquduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladzina amtahana Allahu qulubahum littaqwa ina tamam malamai da yawa suna zuwa baya firana da yanzu zan fara to amma saboda lokaci kuma kar ya kwace muna yafi haka insha Allah tun da muna tare da Zahim to kun ga mu salga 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 wanda sai wata rana mun san kaman garin ga baki daya sai mun kwace garin nan mun zama yan aljanna mu aljanna muke cewa a zo a tafi ba wancan nan wuri ba wassalamu alaikum wa rahmatullahi